Allah kuma ya bashi nasara, ya bashi ikon gamawa lafiya. Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya. Allah ya wanzar mana da karuwar arziki da wadata a wannan ƙasa ta mu. Yadda kuka zo wannan ziyara lafiya, Allah ya sa ku gama lafiya. Za mu ɗau wannan dama mu yi godiya ga shugaban ƙasa bisa wakilci da ya turo lokacin bada sanda da aka yi cikin satin da ya wuce. Babu shakka mun gamsu da wakilcin da aka turo, muna kuma godiya. Mun gode, Allah ya saka da alhairi. Dukan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen kawo wannan ziyara, Allah ya saka musu da abin da ya alkawari zai sakawa masu ayyuka da za su samu ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu damina mai albarka. Malamanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin ya yi, Allah ya sa mu shiga da imani. Assalamu alaikum.